To masu sauraron mu barkamu da warhaka barkamu kuma da sake saduwa da ku Abdurrahim Hassan ne zan kasance da zango na uku kana na ƙarshe a wannan rana To a cikin shirin za a ji cewa jama'a na ci gaba da nuna tirjiya akan wata sabuwar doka da zai karawa ƴan sanda ƙarfin iko a jihar Bavaria dake a nan Jamus A Najeriya kuwa bayan tsawon lokaci ana jan kafa akan kasafin kuɗi daga ƙarshe dai majalisar dokokin ƙasar ta rattaba hannu akan amincewa daga kasafin kuɗin shekarar 2018 abinda ya samu ƙarin kuɗi da ya kai naira triliyan 9 a can a jamhuriyar Niger kuwa yayin da al'ummar ƙasar suka kai azumin farko na watan Ramadana a ranar Laraba yan kasuwa na kira da yan ƙasar da su maida wukar su kube akan azalafin tsadar kayan abinci a kansu sannan muna tafi da shirin al'adu da zamantakewa wanda shi ma zai duba shirye-shiryen fara azumi a kasashen Najeriya da jamhuriyar Nijar. Shirin mutum da duniyar sakuwa zai amsa tambaya ne akan ko masana kimiyya za su iya bada hujjar yadda sauyin yanayi ke haifar da tsananin dumamar yanayi a faɗin duniya. Amma duka waɗannan za su zo muku ne bayan Zulaiha Abubakar Kibiya ta fara da labaran duniya.